Masu kallo da saurari assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa a ranar yau Asabar 7 ga watan Yuni na shekarar 2025. Mu soma muku da cewa a ranar jiya Juma'a 6 ga watan Yuni na shekarar 2025 al'ummar musulmin duniya suka gudanar da bukukuwan babbar sallah musamman ma a ƙasar Nijar a nan babban birnin Yamai suka gudanar da bukukuwan na ɗaya daga cikin wanda suka gudanar da bukukuwan babbar sallah inda muka zagaya ɗaya bayan ɗaya inda suka bayyana jin daɗin su dangance da wannan babbar sallah. Alhamdulillah godiya ta tabbata da madaukakin sarki Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah kamar yadda kowace shekara ake sallah lafiya, alhamdulillah mun yi sallah lafiya lau ba komai, alhamdulillah. Ba abin da za mu cewa sai dai Allah ya sake maimaita muna baɗi war haka inda rai da lafiya, amma alhamdulillah yawa kamar yadda ka gani in ka diba nan yamma ka diba nan gabas ko ina kowa ana sallah da yau alhamdulillah lafiya. Bonsoir mesdames et messieurs, je m'appelle Rafatou Behamani. J'espère que vous avez bien fêté votre fête. Nous sommes ici au Niger. Les Nigériens, ils ont bien fêté. En tout cas, nous avons bien fêté. C'est très bien. Je vous souhaite une très bonne journée, une agréable. C'est-à-dire que moi, j'ai très bien fêté et ma famille aussi. Je vous souhaite le bonheur, tout le bonheur du monde. Merci beaucoup. Tous les Nigériens ont fêté. Mes cousines, mes soeurs, j'espère que vous aussi, vous avez très bien fêté. Merci beaucoup. da Allah ya nuna mana wata rana babbar sallah mun sallah lafiya kuma gashi mun yanke ma'ana nama da kan gani gashi nan muna gashi tsula shi na mai gashi nan kana gani wannan ya barshe ya zamir ya rayu talkai man tisi no ko na ino chips wallahi amma alhamdulillah ko dem kondi se har kai gine Amin suma. sabir ko minde kuno alo mari ko mi kabiyesi acine Amin suma. ye kai mu charku bayir mu farna irma sakata da de kan gogo gubori ay kusin kan go girbi na sara irmil ko saw oh To madalla masu saurare duka iyakacin labaran namu kenan. Ina ce da ku a huta lafiya.